baitoci imheti na ganin kaya ina kuka kashin ganin kamar zona kayyade gan kamar zona da fari na sanya Allah mai dare da rana sarki na ka bani basira zan yi yabo a gurin manzo masoyina kai ne na sa a royena kuma nake mai cikin girma Allah domin maiki ka sa in dai yawan magarma kanka Allah ka kara gumma ikena shi dai da rika nake waitoci abba gurin nana annabi garkuwata ya annabi da fa'ina ya annabi ka sani imiti daga da kai yana kanani Assalamu alaika jigona assalamu alaika sirina farin ciki ruhi masoyina ga yamiyati na kana ina yin barabin kauna kukan rashin ganin kashi ke da kuna masoyina nawa ne masoyina bai ga masoyin Allah ya na hamadin ginar baye annabi ga yabo naye ya annabi kai ake koyi annabi kai ake yayi na tina ka zuci tai sanyi imeti daga dan kaya ina kuka kashin ganin kamar zona cikin kaunar kama yake ne ba za na ja baya ba na lura tabbas duk mai kaunar kama yake ba za ya shafa ba kuka rashin ganin ka shi ke damuna kai ɗai ne nake duba annabi na rike san ka da gaskiya ba batun wasa ba annabi na rike san ka da gaskiya ba batun wasa gadon kaya na zan da sa'ayya wadan na gazawa annabi karɓi kasi da rinan da na kima a kai ta inda ban zato ba wurina a ce ka kira ni na zuwa madinan sanda ban zato ba annabi karɓi dukkan yamuna annabi ne ya share hawayena annabi ne ya share hawayena annabi ne ya share hawayena